Shirin fim ɗin Gwani ya fara ne da mutuwar wani babban Bayahude, Moshe bin Ashe, a wani tsibiri da Yahudawa suka kafa a wani yanki saboda gujewa yaƙin duniya na biyu. Saboda tsoron yaƙin duniya na biyu, Yahudawan Mauritius suka gudu suka kafa shi wannan tsibiri. Shi dai wannan babban Bayahude da ya mutu mai suna Moshe, shi ne tsohon Bayahude na ƙarshe da ya rage a wannan tsibiri. Shi wannan Bayahude babban marubuci ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suka rubuta littafin Yahudawa na Maruti. Wannan fim ne mai cike da abubuwan ban al'ajabi da kuma ban tsoro, yana daga cikin jerin fina-finan da Bature ya yi wa laƙabi da suna Horror. Moshe bin Ashe yana ɗaya daga cikin Yahudawan da suka kafa wannan tsibiri. A nan ya ci gaba da kasuwancinsa. Moshe yana ɗaya daga cikin waɗanda yake taimakawa mutanen Marutu, kuma yana saka ran ahalinsa za su iya zuwa daga kowace ƙasa, kuma a kowane lokaci. Gidan shi wannan Bayahudan cike yake da abubuwa na tarihi masu ɗauke da sihiri da ƙulumboto iri-iri masu ban tsoro, ciki har da wata 'yar ƙaramar akwati, wadda taɓa ta kaɗai aka yi, yana iya haifar da abubuwa na firgitarwa, buɗe ta kuwa yana iya haifar da masifar da ba a san ƙarshe ba. Turka-turkar ta fara ne yayin da yaron wani ɗan kasuwa da suke kasuwanci a wannan gida na Moshe bin Ashe shekaru da dama bayan mutuwarsa, ya yi ƙoƙarin buɗe wannan 'yar akwati. Nan take iskokan akwatin nan suka yi raga-raga da shi, suka yi masa kisa mai ban tsoro. A wannan ƙadamin ne wani masanin kimiyyar haɗa makamashi mai linzami wato nukiliya, Sam, aiki ya kawo shi wannan tsibiri na mutanen Mauritius, inda Bayahude Moshe bin Ashe ya mutu. Masanin kimiyyar Sam ya taho da matarsa Mahi zuwa wannan tsibiri, inda za su samu zaman shekaru 2 a wajen kafin su koma garinsu. Sai kuma aka yi rashin sa'a, wannan gida na Moshe bin Ashe dauke da kayan da ke ciki shine zai kasance muhallin da Sam da matarsa za su rayu a ciki har tsawon waɗannan shekaru 2. Kaka tsara kaka. Tun farkon tarewarsa a gidan, Sam da matarsa suka dinga yin 'yan gane-gane wanda basu taka kara sun karya ba. Ana haka Mahi ta yi sha'awar buɗe wannan 'yar akwatin. Da yaron ɗan kasuwan nan ya buɗe, iskokan akwatin suka kashe shi. Take Mahi ta yi karambanin buɗewa, ta hau duba kayan da ke cikin akwatin. Waɗannan iskokan cikin akwati ba su yi wata ba, suka shiga jikin Mahi. Daga nan Mahi ta fara yi wa mijin nata wasu halaye da ya kasa gane kansu. Abin da bai sani ba shine yanzu iskokai sun shiga jikinta. Mahi ta ga ta kanta, domin dai waɗannan iskokai na cikin akwati haka suka fara tsorata ta, suna firgita ta har ta kai ga sun buɗe mata ido, ta fara ganin su a zahiri. Da ta yi ihu an kawo mata ɗauki, sai a neme su a rasa. Da farko Sam, mijin Mahi, bai yarda tana 'yan gane-gane ba, domin a tunaninsa isasshen hutu da bata samu ne yasa take nema ta rikice. Don haka ya gaya mata cewa rashin hutu ne, ta samu ta dinga hutawa. Sam bai yadda wani abu na faruwa ba har sai da iskokan nan suka tashe shi tsakar dare yana barci, suka dan wujijjiga shi, sannan ya san akwai matsala. A nan ya fara yadda da matar tasa. Ƙarshe dai waɗannan aljanun cikin akwati ba su kyale kowa ba, daidai da ɗan da ke cikin Mahi. Kowa da kowa sai da ya ji jiki, ciki har da malaman da aka ɗauko domin su raba Mahi da iskokan nan. Kowa ya sha wahala kafin aka samu biyan bukata. Wannan fim ya yi matukar kyau tare da jan hankalin mai kallo. Wannan fim ɗin shahararren mai shirya fina-finan Indiya wato Gurshan Kumar, mamallakin T-Series ne ya shirya shi.